So bari na nuna mana yadda ake return a wannan bidiyo din. Return mutum ya sayi kaya, an jima sai ya dawo kuma saboda wasu dalilai na yau da gobe na gudanar da kasuwanci ya dawo da kaya. So ya zaka dawo da kaya? Akwai hanya biyu da ake dawo da kaya. Idan walk-in customer ne ya zo, zaka iya zuwa transaction sai ka zo sai ka sa wasu kaya ne ya dawo da shi. Misali ɗazu a farkon nan wannan wanda ya sayi indomie ɗazun nan, misali zaka iya gani gashi nan indomie. Gashi nan za ga ya sayi indomie guda ɗaya a 950, guda ɗaya kuma ya saya. So za ka iya cewa ya dawo da indomie ɗin. To kawai ba kama san wane ne ba sai ka ce okay, ya sai da spaghetti ya saya. Spaghetti gashi nan 950 sai ka ce guda ɗaya, kuma dama baka masa rage ba saboda haka kar ka sa rage. Sai ka zo ka ce return ne, kuma dama walk-in customer ne baka san shi ba. To ta ina biya ka kuɗin? Sai ka ce cash misali. To sai ka zo ka ce ta cash ne zaka biya shi kuɗin, zaka dawo mai da kuɗinsa saboda dama ta cash ka biya shi. Sai ka ce record transaction. So yanzu ka ga return, gashi nan return muna 950. So yanzu idan muka koma home ɗinmu, cash ɗinmu ya gashi nan 0 saboda ka sayar 950 an dawo da shi 950 0. Saboda haka gashi nan yanzu 950 ya shigo, 950 ya fita, saboda haka we have 0 here. So sannan za ga groceries ɗinka, nesses ɗinka ya ragu. Ga groceries ɗinka 900 har yanzu 9,000 ne, amma nesses ɗinka dole zai ragu saboda an dawo da wasu kaya. So nesses ɗinka zai ragu. So wannan shine yadda ake dawo da kaya na farko kenan. Idan mutum dama baka san shi ba, walk-in customer ne ya zo. So amma idan kuma ka san mutum fa, in ka san mutum dama maybe bisa bashi ya sai kaya, zaka zo customer, sai ka zo ka profile ɗin mutum, sai ka zo ka return. Gashi nan a wani kaya ne a nan, ko kaya da kayan sun kai guda nawa ne, sai ka zo ka zaɓa wani kaya ne zaka mai return. To sai ka zo ka danna return ɗin nan, a nan zaka iya dawo da kaya. Misali yanzu wannan gashi nan ya sayi indomie noodles guda ɗaya, amma gashi har ya fara biyan naira 200, har ya fara biyan 2,000 a cikin kayan. So yanzu misali idan kana so ka dawo da shi, zaka iya cewa ya dawo da guda ɗaya. To yanzu amma kaga ba zai yiwu ya dawo ba saboda already kuɗin kaga system ta faɗa, saboda already ya fara biya, saboda zai exceeding ɗin 300 da 3,000 da wannan da 2,000 da ya fara biya. So dole sai dai kai cancel. Amma idan bai fara biya ba, ba zai barka kai kuskure ba. So duk kayan da ya saya ko nawa ne ko da ya fara biya, in dai zai yiwu ka dawo mai da shi, system za ta barka ka dawo mai da shi. In kuma ba zai yiwu ka dawo da shi ba saboda wataƙila ya sayi kayan 2,000 ya baka 2,000, ya sayi kayan 3,000 ya baka 2,000. So ya saura mai 1,000 kuma a ce an dawo da kaya, haka ba zai yiwu ba tunda ya fara biyan ka. To amma in bai fara biya ba, za ka iya dawo da kaya. Wannan haka ake returning ɗin kaya through profile ɗin mutum ko kuma as a walk-in customer.